أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يو تلاتة عند دليل شرن ترى قوتا شعبي وشكرة تبوبيل شرن za mu ci gaba da tafsirin sabai tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Idan ba mu manta ba, muna cikin kissa annabi Ibrahim alaihi salam. Mala'iku sun zo wurin shi, ya kawo masa nama ya mutunta su, sun kici ya gane ba mutane ba. To shine kala sai ya ce musu fa ma kadubu kum, menene labarin ku ayyuhal mursaluna, ya ku waɗannan manzanni da aka aika. قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. قالوا سيما لا يكون ننسك تي إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين للمو أن أيكم نزوا غمتاني مياو لنرسل عليهم حجارة من دين. سكا تي لنرسل عليهم حجارة من دين دم سكو مسو واتودوا سو واند سكا دغلاكا musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin. Suka ce musawwamatan 'inda rabbika, abun yi ma alama ne nan wurin ubangijin kalil musrifin ga mabannata. Fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin. Allah ya ce fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin, sai muka fidda wanda ya kasance a cikin garin daga cikin mu'minai. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. الله يجي فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. بمسامو با اتكين وان ننگلي با ينجدن مسلمون ننگو دا تشيني النبو لوت بمسامو ونجد بوان دسك امسكرا. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. الله يجي وتركنا فيها آية سيمكبر أبو اللورا أتكيوانا القرية تعنى قلول للذين يخافون العذاب الأليم قواتن دسكي جنس وران عذابا ميرده. وفي موسى إذا رسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. الله يجي وفي موسى أتكلم لمرن رايوة أنب موسى أكوي أبو اللورة إذا أرسلناه لوكتن دمك أي كوشي إلى فرعون زواغ كاهوري فرعون بسلطان مبين ده هجة وچتكي ظاهري. فتولي ركنه وقال ساحر او مجنون. كاجي شي فرعون فتولى بركنه سي يجويا ده رندنونن شي وقال سي يتي ساحر wannan manzan masihirci ne au majnunun ko kuma hukaci. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. الله يتي فأخذناه سي muka kama fir'auna da azab wajinu yace wajinu da hu da rundunonin shi ana baznahum fil yam, sai muka jeha shi wato muka jeha su a cikin teku. Wa huwa mulimun alhalin yana abun zargi shi fir'auna. Wa bi adin darsanna alaihim rihal aqim, yace wa fi adin a cikin lamarin rayuwa adawa ma akwai abun lura. Iz arsalna alaihim rihal aqim, lokacin da muka sako musu iska wato wanda bai da albarka. Ma tazaru min shay'in tat alaihi illa ja'alatu karamim, ita iskan aka ce ma tazaru min shay'in tat alaihi, wato ba ta rage komi wanda ta zo gare shi ita iska. Illa ja'alatu karamim, sai ta sanya wannan abun kamar dudugaggen kashi. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. يتي وفي ثمود أتكلم لمرن ثمود وما أكوي أبو اللورة إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين, لوكاتشن دا أكاتشي مسكو جدا دونكو هيا زوا وانا لوكاتشي. فأتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. الله مدوكاتشي مسالكي يتي ثمود fa'atat an amru rabbihim, sai suka yi taurin kai gabarun umurnin ubangijinsu. Yace fa aka zatumu sa'iqatu, sai tsawa ta kama su. Wahum yanzuruna, alhalin suna kallo akai musu tsawa. Fama tada'u min qiyam,
وما كانوا منتصرين da aka komtsa musu tsawa Allah ya ce fa mastaqa'u min qiyamin basu samu ikon miƙewa tsaye ba suna duddurkushi aka yi musu tsawai to ba wanda ya samu damar ya miƙe tsaye wama kanu muntasirin kun basu kasance wanda za a ce maka ba wa qauman nuhum min qabl innahum kanu qauman fasiqin Allah ya ce wa qauman nuhum min qabl sai kuma mutanen annabi nuhu alaihi salamu tun kahin ayi adawa da samudawa aka yi su yace innahum kanu qauman fasiqin lalle su mutanen nuhu sun kasance mutane ne fasikai وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ Allah ya ce wassama'a saman nan aya ce banainaha wacce muka gina ta bi ayyid da hannuwan wa inna lamusi'una lalle mu masu yalwatawa ne wala arda farashnaha fa ni'mal mahidun Allah ya ce wal arda farashnaha kasa mu ne muka shimfida ta ani imal mahiduna Allah yace ma dallada masu yin shimfida shine Allah wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun Allah yace min kulli shay'in khalaqna zawjayn dukkan komi Allah yace mun halicce shi ne nau'i guda biyu kowace halitta akwai mace akwai namiji mun yi haka ne la'allakum tadhakkaruna cewa ku mutane ko ku azantu فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ annabi nuhu alaihi salam yace ma mutanansa fafirruu ila llahi yace ku gudu ku tafi wurin Allah inni lakum minhu nazirun mubin yace ni gare ku game da wannan mai gargadi ne a bayyane wala taj'alu ma'a llahi ilahan akhar inni lakum minhu nazirun mubin annabi nuhu yace ma mutanansa wala taj'alu ma'a llahi ilahan akhar kar ku sanya tare da Allah wasu abubuwan bauta na daban yace inni lakum minhu nazirun mubin ni fa gare ku game da wannan mai gargadi ne a bayyane كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسولين إلا قالوا ساحر أو مجنون الله يقول كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسولين كمرها كني بمتبزو ما نقبا نمتا ننكبا دوانا منزو سكتو كيدا متنجي إلا قالوا ساحر فاتيسي سنشيما منزان نمسيهر تيني أو مجنون كوكو ممهو كتيني atawasau bi balhum qauman tagun Allah yace su mutane atawasau bihi koko sun majunan su wasiya ne da irin wannan mugun hali duk manzon da aka aika mutanen shi su ce mahaukaci ne ko su ce musuhirci ne kamar yadda mutanen yanzu duk inda Kano ha sai a ce mabiyin Qur'ani dan kala katu ko dan taci ne ko kasai ka bari ka je wata kasa haka ake ce masu bin Qur'ani zalla shine Allah ya ce atawasau bihi shin sun majunan su wasiya ne da irin wannan mugun hali bal a ba wata wasiya hum qaumun daguna mutane ne masu ketare iyaka Allah kawai fatawalla anhum fama anta bimalun Allah ya ce fatawalla anhum ka juya gabarun su kai annabi amma anta bimalum kai ba abun zargi bane wa zakir fa inna zikri tanfa'ul mu'minin Allah ya ce ma annabi wa zakir ka tunatar fa inna zikra tanfa'ul mu'minin Allah ya ce lalle tunatarwa tana amfanan mu'minai wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa ba mu halicci jinsi na aljanu ba da jinsi na mutane illa liya'budun sai dan su bautata mana ma uridu minhum mir rizq wa ma uridu ayyudimun Allah yace ma uridu minhum mir rizqin Allah yace ba mu nihin cikin su ba mu wani arziki da muka ba su wa ma uridu ayyudimun Allah yace ba mu nihin su ciyar da mu su mutanen da aljanna inna allaha huwar razzaqu dhul quwwati almatin yace inna allaha huwar razzaqu lalle Allah shine mai arziki dhul quwwati almatin kuma shine ma'abucin karfi cikakke fa inna lillazina zalamu dhanuban misla dhanubi ashabihim fala yastajilun Allah yace fa inna lillazina zalamu dhanuban lalle ga wadanda suka yi zalunci suna da guga
wadda ake sanya masa laifukansu. Ya ce, misla zanubi ashabihin misalin gugar mutanensu. Fala ya ta'ajilun, Allah maɗaukakin sarki ya ce, wato kakkai gaggawa wani abu ya same su kai annabi. Fawailun lillazina kafaru min yawmihim allazi yu'adun. Fawailun lillazina kafaru, kalman azaba ta tabbata ga waɗanda suka kafirta. Min yawmihim allazi yu'adun, wato na daga wunin su wanda ake musu alƙawarin shi shine wunin kiyama. Suratu Tsuri makiyatun wahaya 47 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Waturi wa kitabin masdur. Suratu Tsur ɗan Makka mai aya 47 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Allah ya ce waturi, dutsen da Allah ya magana da annabi Musa aya, wa kitabin masdur, da kuma littafi wanda yake wato rubutacce. Firaqin manshur. Allah ce shi littafin firaqin a cikin takarda yake manshur a ɗaiɗaice. Wal baitil ma'mur. Allah ce wal baitil ma'mur, da ɗakin nan wanda ake rayawa shi ma aya ne, shine ɗakin Ka'aba. Wasaqafil marfu. Allah ya ce wasaqafil marfu, da kuma wato rufin nan madaukaki shine rihin sama, shi ma aya ne ga mai hankali. Wal bahril masjur. Ya ce wal bahril masjur, da kuma teku wanda za a kone shi ranar tashin kiyama, shi ma aya ne. Inna azaba rabbika lawaqi. Inna azaba rabbika lawaqi, lalle azaba ubangijinka mai afkuwa ce. Ma lahu min dafi'in. Yace ma lahu min dafi'in, babu wani wanda ya sai tunkuda azaba ya hana ta so ga kafirai. Yawma tamuru sama'u maura. Yawma wuni ne da tamuru sama'u maura, saman nan za ta rika juyawa juya. Watasirul jibalu saira. Allah ya ce watasirul jibalu sairan, duwatsu za su rika tafiya tafiyaran. Fawailun yawma idhin lil mukazzibin. Fawailun, kalman azaba ta tabbata yawma idhin a wannan rana, lil mukazzibin, ga masu kareta dokokin Allah. Allazina hum fi khawdin yal'abun. Allazina hum fi khawdin yal'abun, sune wanda cikin kutsawa su suke ta wasanni da dokokin Allah. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a. Sai a ce, hadhihi an-naru allati kuntum biha tukazzibun. Allah ya ce yawma yini ne da yud'una ila nari jahannama da'an, wuni ne wanda za a rika ingiza su zuwa ga wutar jahannama ingizawa. Kamar da aka ce fa zalika allazi yad'u al-yatim, shine wanda yake tunkuda maraya akan haƙƙinsa. Don haka ranar tashin kiyama Allah ya ce za a ingiza su cikin wutar jahannama ingiza. Sai a ce musu hazihin naw, wannan ita ce wuta, allati kuntum biha tukazzibuna, wacce kuka kasance kuna ƙaryatawa da ita a duniya. Afasihirun hadha am antum la tubsirun. Allah zai tambayi ɗan wuta ya ce afasihirun hadha, yanzu wannan wuta sihiri ce, am antum la tubsiruna, ko ba ku gani ne. Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Sai a ce islauha, ku shige ta ita wute, fasbiru ku yi hakuri, aw la tasbiru kuma kar ku yi hakuri, sawa'un alaykum, daidai ne akan ku, don haka da ku yi hakuri da kar ku yi hakuri duk daidai ne. Innama tujzauna ma kuntum ta'amaluna, kawai ana saka muku ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Innal muttaqina, lalle masu jin tsoron Allah fi jannatin, suna cikin aljanna ran nan, wa na'imin da kuma ni'ima. Fakihina bima ataihim rabbuhum wa waqihim rabbuhum adhabal jahim. Yace fakihina bima ataihim rabbuhum, suna masu farin ciki da abin da ubangijinsu ya ba su. Wa waqahum rabbuhum azabal jahim, ubangijinsu ya kare su da azabar wutar jahim. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Sai a ce ma ƴan aljanna, kulu, ku ci duk abin da yake na ci ne a aljanna, washrabu, ku sha duk abin da yake na sha ne,
amfani an kuna wanda aka faranta ma ra'ayinku bima kuntum ta'maluna sababi abin da kuke aikatawa muttaqina ala surudin masbuba wa zawajnahum bi hurin 'ayn Allah yace muttaqina ala surudin masbuba suna kishingide akan gadaje wanda gadajan sassaka su aka gaba masbuba wanda aka jera mafulaluwa shine suna kishingide kan gadajan da aka jajjira mafulaluwa wa zawajnahum bi hurin 'ayn kuma an daura masa aure da ƴan mata masu manyan idanu والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين الله سكر الكريم Allah ya ce wallazina amanu wadanda suka yi imani da Allah wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin kuma zuri'arsu suka biyo su da imani ka yadda da Allah ƴaƴanka da matanka su ma sun yadda da Allah Allah ya ce alhaqana bihim zurriyatihim za mu hada su da zuri'arsu nan a aljanna Allah kai mana haka wama alatnahum min amalihim min shay'in Allah madaukakin sarki ya ce ba mu nakasa musu daga ayyukansu wani abu kullamri in bima kasabarahin Allah ya ce kowane mutum game da abin da ya aikata yana nan jingine zai samu abu ne wa amdadnahum bi fakihatin wa lahmin mimma yashtahun Allah saka alkai Allah ya ce wa amdadnahum bi fakihatin kuma rannan mun kare su da kayan marmari iri iri wa lahmin ga kuma nama mimma yashtahun sai abin da suke sha'awa shi za a ba su sadaka Allahul azim wanda muka